jiki amma a kurɓa ruwa sai da lahiya uwar jiki ba a shiga mota sai da lahiya uwar jiki ba a shiga shirgi sai da lahiya uwar jiki. Masararo Yusuf A. Isa ya sabdan mutanen bada ke muku sallama irin ta addinin musulunci ta cikin wani sabon shirin namu mai taken lafiya uwar jiki. Shirin lafiya uwar jiki shiri ne da ke zuwa muku daga nan gidan rediyon Refawa. Ya da shirye-shiryenta akan mita 106.5 akan zangon FM. Tare da ni kamar da yadda kuka ji. Kazalika kuma wannan shiri na zuwa muku ne ta kan shafukanmu kamar haka. Ma'ana dai kan YouTube channels ɗinmu za ka iya samun mu akan zauren taurari YY TV. Kazalika kuma za ka same mu akan shafinmu na zauren taurari YY Hausa TV ɗin dai. Wanda za ku ji daga babban likitanmu na gargajiya kuma a zamanance. Ga wannan shiri zai zo muku ne kamar yadda kuka ji tare da dakta wato mamallakin almizan haiban medicine wanda yake gudanar da harkan magungunan sa na gargajiya amma fa a zamanance. Wannan shiri zai ɗauke wajen lokuta masu tsayi don kawo al'umma irin matsalolin da suke tattare da su na dangane da jikunansu. Kazalika kuma in hali yayi za mu ba da layukan waya domin a turo saƙonni don faɗin irin matsaloli ko tambaya ga dakta don jin menene mafita. Dakta a shigo a yi wa masu sauraro sallama. Assalamu alaikum. Suna dai Abubakar Garba Bukar wanda aka fi sani da almizan wanda yake zaune a Yankaba yana harkar wannan habal medicine kenan, magunguna da suka shafi na tsirrai da itatuwa da wayansu abubuwa na ciyayi wanda ake amfani da su wanda yake babu dauke da wayansu guba ko kuma wayansu sinadarai wanda su canja yanayi wanda suke fitowa a yanayin su na zahiri ba wanda aka canja musu yanayi ba wanda su muke amfani da su muke ba mutane a matsayin magunguna. Sannan kuma ina ɗaya daga cikin mutum na farko zan ce a Kano wanda yake harkar herbal medicine wanda yake kuma ya zama expert sannan ya zama medical consultant akan harkar herbs sannan kuma yake da lasisin na pharmacy akan wannan harkar kuma wanda ya karatu a zahiri ba da yawa. Dakta mu ne maka barka da shigowa wannan fili namu bi albarka. To dakta a takaice za mu so mu dan ji tarihi kaɗan. To ka san shi harkoki mafi yawanci abin zuwa yake yi ne especially harkokin magunguna da wayansu abubuwa kuma komai da kake gani zaka tarar kamar sila ne yake sa mutum ya participate akan wani harkar magunguna domin ya taimaka al'umma ya bada gudunmawa a kansa. Na farko dai gaskiya na je inda na yi karatu akan wannan herbal medicine abin da ya danganci harkar ayurvedic medicine a ƙasar India sannan kuma bacin na je ƙasar India na yi wannan karatun da na dawo kuma da gaskiya ba da interest akan harkar magungunan gargajiya saboda mafi yawanci mutane ba su damu da magungunan gargajiya ba saboda na fuskanci mutane kamar sun fi son magungunan bature wanda suke dauke da chemical wanda yake ba sa ba da sakamakon da ake so matukar tunda yake mafi yawanci tura ne suka rene mu mafi yawanci kamar hudu ba su muke dauka su kuma kamar yan neman kuɗi ne to shi sa ga ba ni ma da interest anan. To a yanzu ma bacin na je inda na da na sace kuma na yin karatun pharmacy din again kuma ma dan ai shi ilimi baya wai kogi ne a kullum shi harkar magani ba za ka zauna ba ka dinga surutai kana jawo ayoyi dole shi harkar magani abu ne da ake proving dinsa kaza yana da sinadari kaza shine yake yin kaza dole ne akwai irin kamar su morphine su zalatin su ka gani su flamboyant to dole ne sai ka sa a ginin su tafin duk wannan sinadarai da ake amfani da su wajen yin magani domin kawar da cuta kuma akan yi amfani da bangarori na bishiyu kala-kala akan yi amfani da ganye akan yi amfani da fure akan yi amfani da huda akan yi amfani da bawo akan yi amfani da saiwa ka gane akan yi amfani da jijiya akan yi amfani da karo to duk waɗannan abubuwan da ake amfani da su da magunguna akwai abin da muke cewa phytochemical screening wato su waɗannan suna ɗauke da waɗansu magunguna ne a jikinsu wanda yake suna yin magunguna domin kawar da wasu cuta kuma kowane sinadari akwai targeting ɗin cutar da yake yi domin ya kawar da shi karancin wannan sinadarin in babu shi a ciki ba zai iya warkar da cuta kaza ba kuma to haka Allah ya shirya waɗannan sinadaran. To dakta bayan an kammala wancan karatu ƙarin sani akan abin da ake ta ƙoƙarin a ga an zo an taimaki al'umma da shi musamman muka waiwayi yanayin da ake ciki yanzu na dab da kamawar azumi
shin akwai wasu cututtuka da sukan hana al'umma rawar gaban hantsi ne ko kuwa? to especially kasan shi lokacin azumi lokaci na ibada, sannan kuma lokaci ne da mutane suke karantawa kansu cin wani abinci daga wani lokaci kaza zuwa wani lokaci kaza. To akwai kuma mutanen da yake su kuma a rayuwa ba sa iya daure wannan yanayin, especially mutanen da suke da cuta wacce ta shafi kamar gyambon ciki wanda ake ce mata ulcer. To ita ma kanta ulcer zaka tara kashi-kashi ce, ta kashi kamar kashi uku ko kuma dai yanayi daidai da ya zo maka. Akwai wacce muke ce mata kamar gastric ulcer, wato ulcer mai tara iska a ciki, wacce take sa zafin kirji, take sa kumburin ciki, take sa bushewar makogwaro, takan sa ciwon kai, takan sa jiri, takan sa kirjinka bayan ka ya rike, kirjinka ya dinga zafi, ka gane cikin ka ya cinkushe, especially in ka ci abinci ka kwanta, especially kuma kana irin wannan matsalar ta ulcer wacce take sa kumburin ciki. Wannan abin da yake tasowa daga cikin wannan cikin da yake sawa, wani lokacin zaka ji kamar zaka yi tumbudi, wani abu kamar ya taso maka, yau wato wannan shi a turanci suke ce masa acid reflux sai ya taso. Duk wani abin gas din idan ya taso, tun da yake shi gas kamar wani abu ne da jiki yake kyamatarsa baya son sa, iska yake so ta zahiri wacce ake ce mata oxygen da bishiya take faruwa, to shi duk inda ya shiga atakin din wajen yake yi, ka gane. Idan ya zo maka kirji sai sa maka zafin kirji, idan ya zo maka makogaro sai sa makogaron ka ya bushe, idan ya wuce sai sa bakin ka ya bushe, ka gane. Bakin ka wani lokacin ka ji daci, leban ka ya bushe, ciwon kai da jiri da wane, ka ji kuma kana dan jin zazzabi, ka rasa ma abin da yake damun ka. Wannan duk yanayin ulcer ce, ka gane. Akwai kuma kamar masu peptic ulcer wacce ita ce take sa gyambon ciki, takan kama babban hanji, takan kama karamin hanji, wanda yake irin su ne duk lokacin suka yi mu'amala da wani abu da yake tsami, ka gane, zaka tarar wannan abin ya tashi. Kamar irin su lemon tsami haka, zaka tarar ta tashi, ko lemon zaki ne ma in tashi zaka ci, inda yana tsami ya affect din su da masu yawan amfani da barkono, kuma su ne zaka ji kafin su ci abinci in suna dan jin yunwa su cikin suna ciwo, bacin sun ci abinci sake samun wannan ciwon cikin kuma mawa. To akwai yanayi, to especially irin wannan lokacin da ya zo, especially masu gastric ulcer, dan kaga akwai mutane suna son kwado abubuwa, to yayin da ka sa albasa da yawa a cikin wannan hadadan naka, to tabbas ulcer din za ta dame ka, saboda ita kanta albasa ba, saboda ai danya ce tunda ba dafa ta akai ba. Hakan kai amfani da danyar tafannuwa, ita ma ta sake damun ka, to dole mutum ya kiyaye, ka gane. Haka in kai amfani da danyen kabeji, shi ba an ka ci shi da za ta iya sa ta mata dame ka. To akwai abubuwan da suke damun mutane akan irin wannan, za ka zo ka ci su sai ka ulcer ɗinka ta tashi, ba ka jin daɗin rayuwarka, to sai ka fuskanci me in ka ce yake damun ka. Sannan kuma kaga especially lokacin azumi mutane sun gaji, ka gane, mutum da ka ya ci abinci sai ya kwanta, to shi ma wannan babu wani dan motsi, domin abubuwan da suke sarrafa abinci a jikinka sai zama da su ma sun yi aiki sosai. Yayin da ka ci abinci ka kwanta, akwai abin da muke cewa metabolism, abubuwan da suke taimakawa wajen sarrafa abinci a ciki, tunda su ma kashi-kashi ne. Akwai enzyme, akwai kuma abin da ake ce musu ko enzyme, abubuwa ne matakai da suke taimakawa wajen sarrafa wannan abincin da kuma biyansu, ka gane. To ba za su yi aiki yadda ya kamata ba, yayin da ka huta su ma aikinsu zai ɗanyi ƙasa. To sai ka kwanta, sai cikin kai kumbura, ya sarrafa abinci da ake son a samu sai zama ba zai sarrafa yadda ake bukata ba. To ka gane, to amma da yake akwai cigaba na zamani, akwai ilimi, to sai a ce to in ka ci abinci ana son ka dan motsa jikinka, ka dan yi aiki, ya zama na abincin ya dan mu jikinka ya dan wannan, to sannan kuma ba za ka ci kaza ba kamar mai warsa wacce suke sa kumburin kaza. Duk wani product ma da aka yi kamar da irin su koko, wanda yake kasan koko wanda ci ake yin Bonvita, Ovaltine, Milo da waye, da irin wannan masu ulcer din idan ka ci za su dame ka. To dole ne sai ka san abubuwan da zaka kiyaye ka ci, kuma ba za ka ci abinci ka cika cikin ka kaji ka haƙiya wuya ba, irin koshin nan yau, wato shi ma za ta dame ka. Dole za ka ci abinci kaɗan ne, ka dinga ɗan shan ruwa akai, yauwa ka dinga cin abinci kana shan ruwa akai, ka gane. To sai ka ji daɗin rayuwarka ba tare da ka damu kanka ba, sai ka rayuwarka cikin kwanciyar hankali, especially idan mutum ya ci abinci da asuba, shi ma kana cin abincin ka zo ka ce ka kwanta za ka yi wannan, shi ma dole za ka tashi da wannan gastric ulcer din za ta dame ka, za ka tashi da magwas da kwarmafi, saboda abincin bai gama sarrafuwa yadda ake so ba. To duk matakai ne mutane sukan bukata a wayan musu da kai ga abin da za su yi, ga abin da za su yi, ga abin da za su yi. Dakta, kamar in muka kalli wannan ciwon gyambon ciki da ake kiransa da ulcer, musamman idan muka waiwaya, kamar akwai wani bangare da ka taba ulcer nake gaya maka, nace peptic ulcer, kaga na ce maka akwai gastric ulcer wacce take sa kumburin ciki, iska take taruwa, wacce take dawo mutum ki samu magwas, zafin kirji, rike waye, ciwon kai, jiri da wale ne.
to akwai peptic ulcer nake ga mata take kama babban hanji da karamin hanji, akwai duodenal ulcer wanda yake hanji ɗaya take kama ita. to kaga akwai bambance kenan. wanda kaga shi ya kama guda biyun ne, wannan kuma ya kama guda ɗaya, wannan kuma iska yake tarawa a ciki. kamar roba ce yanzu ka same ta, sai ka zuba wake, ka zuba taliya, ka sa albasa ka yanka, idan ka rufe ta, idan ka bude ya dole za ta yi producer ɗin ka zaga wata iska ta taso maka daga cikin ta. to tabbas duk wani abu da ka rufe shi ka kuma shi a wani waje dole ya fitar da wani abu kaga yanka taso maka, especially kaga mutumin da yake lokacin ibada din nan ne ya riga ya to kamar mutumin da yake da typhoid ko kuma yake da malaria, tunda abubuwa ne da suke cututtuka ne da suke zama a cikin jini. Typhoid kuma kamar cuta ce take zama a cikin hanji. to kaga cututtuka ne da suke kone jini sannan kuma suke kone ruwan dan adam. to kuma gashi yanayin azumi da za a shiga shine lokacin zafi, ruwan jikin mutum na saurin koniya. to duk irin wanda suke da irin wannan cutukan ya kamata su samu magunguna masu kyau su je su sha saboda shiga wannan lokaci da ake. dan ba zai yi ba kana da malaria ko kuma kana da typhoid ka gane, ko kuma kana da wani jinsin cuta ta zazzabi wacce yake baka je ka nemi maganin ta ba, ga wannan ciwon ga kuma rashin cin abinci, kaga abin dole ya mutum yawa to dole ne mutum ya samu magunguna masu kyau. kuma daɗinta yanzu da Allah ya taimake mu, Allah ya kawo ci gaban zamani, wato mutane suka fara gane herbs kuma suka fara gane bambancin magunguna tsakaninmu da ake yi na yanzu. da yanzu kaga akwai maganin malaria da muke bayarwa, duk fada fadiyan da ka zo in kana da malaria muka baka roba da yan kasha zaka san akwai bambanci. ba ka je a dinga maka allura ta dubu kaza babu canji. hakan typhoid ne ka zo zamu baka magani wanda yake is authentic, magani ne mai kyau da aka sarrafa da yayin itatuwa, wanda yake is genuine, wanda yake maganin ya da ita din kasuwa a kusan kullum muka yi sai ya kare. kuma mutane ne da abin da ake cewa magani, akwai abin da ake cewa clinical test. duk wani magani za a kawo shi asibiti a gwada, to wannan maganin ya tafi shekara da shekaru mutane suna jarraba kuma suna ba da sakamako cewa ya yi abin da ake so. shi ne magani. To kamar dangane da irin allurai da ake tafafaɗa din nan dakta, akwai wasu allurai da ake kallon kamar wannan allurai suna ɗaya daga cikin maimakon ciwo su ma suke haifar da eto kasa mafi yawanci zaka tara, especially mafi yawanci mutanen da typhoid ta kama zaka tara sometimes ana ba su kamar manya-manyan antibiotics na irin su cipros, duk jinsin maganin da yake kamar ciprozin waye dukka karshen sunan ne zai kasance kun kana da kamfani kuma zaka iya sawa naka, amma zai zama a cikin sunan akwai da abin da zai kare. akwai irin kamar su augmentin da su wane ne. to matsalar irin waɗannan manya-manyan antibiotics din da ake sha domin yakar, na ɗaya ba sa iya kawar da typhoid din, na biyu suna kashe akwai kwayoyin halittu a cikin dan adam wanda suke tarrafa wajen sarrafa abinci a jikin dan adam, su suna da kwaya, suna da tasiri a rayuwar dan adam, wanda muke ce musu beneficial bacteria, to yakan kashe su. to idan ya kashe su me yake kasancewa, to shikenan akwai kuma wanda suke non beneficial wanda yake sun ba su da suna da cutar da dan adam kamar irin su fungal, jinsin cuta ce kamar wannan funfuna, sai su yawa a cikin jikinka, sai ga mutum yana samun cin ruwa, sai ga wannan ake cewa kamar amosanin wa za su yawa a cikin jikinka, su kuma illa za su yi maka, saboda wannan antibiotic din yawan shansa da kake yau da kullun, kwayoyin halittun da yake suna cikin jikinka masu amfani su kuma ya biya da gargaza su, sai ba wanda ba su da amfani su kuma su dinga yaduwa saboda ya kasa yin tasiri a kansu. to dakta daga ƙarshe da bai za a rufe mana dangane da kira ga al'umma da kuma yanayin adireshin guri. to ni ka san dai mafi yanci kowa ya sani da an fi sani na da cewa ina zaune da yayan kaba layin yan turmi, a wani layin nake nan haɗe jirar layin yan turmi, kuma kowa mafi yanci a riga samu kai ana ce mana almizan shine shi za ga an sa expert in modern herbs, mutane da suke ba da maganin gargajiya amma wanda suke tafiya kamar da ilimin zamani. ka gane tunda yake komai lokaci ne da ya zo ana bukatar komai da hujja da sani. dan mu yanzu ba mu yadda ba kamar yadda manyan kasashe suka ci gaba kamar irin su India kamar irin su China, ba za mu yadda wata kasa kawai ta je ta yi magani ba kawai baka san abin da zaka zo mu zama yan tallan magani kawai mu dinga sai musu. a gaskiya muna ganin ya kamata a ce mu wuce wannan karnin. yanzu ka duba ka gani tare muka sami independent tare da India, amma su suke magani su kawo, amma duk inda mutumin Najeriya yake duk komai na Najeriya dauke shi banza. to abin wannan tunani da muke da shi tunanin banza ne, tunani da ba za mu je ko ina ba. duk abin da baki yayi shine lalatacce, to wuce kai ma abin da kai kenan lalatacce ne, kada kake cewa wani lalatacce ba abin da aka yi kenan a duniya. to dole mutane su dinga cewa fa yanzu gaskiya yawa mun tafi koyo wani ya kawo magani kuma ka ce sai wani kaza ne zai magani, wani kaza ne zai da magani, duk wannan zancen banza ne, an wuce wannan karnin. mutane suna tashi ne da jajircewa da duriya da yin aiki tukuri suke ci gaba,
amma ba mu zauna mu zama ejin na turawa muna yi musu tallan magani suna samun kuɗi suna zuwa suna ba mu cin hanci. Duk wani abu da muke nema Allah ya riga ya ba mu. Ya za mu yi utilizing ɗinsa shine muke bukata inda za mu sarrafa shi. Kamar yadda Allah ya kai ka kasar India musamman ka je ka ga yadda suke gudanar da nasu hada-hadar wajen bangaren kasuwanci na wannan yanayi na magunguna, shin akwai bako fuska ke gani kamar munan da India suke shigowa, tura suke shigowa ne, ko kuwa baka ga ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa ba? A kasar da ita kuma ita duniya kusan ko ina harkar kasuwanci ya riga ya dame ko ina. Kusan kowane jinsi in kaje zaka same shi a waje kaza, amma wasu zaka tarar ba su da yawa a gurin kaza. Kamar yadda kake faɗar kishi mu sai kayan mu daga nan muna haɗa irin magunguna haka mu kai musu ne. A'a to kai naka da mun ka dauke shi ma kamar wani duk wani abu da naka yi kamar mara kyau ne. Kai wani waje da aka kama shi ne mai kyau, su sun tsara sun jajirce nasin da suka yi saboda bincike da jajircewa akan wani abubuwa suna yin magunguna sosai kuma sun samu kasuwa. Dukkan bambancin mu da magungunan turawa, su yanayin da suke fitar da magunguna ne akwai bambanci. Mu idan ka duba muna amfani da abubuwan ne zahiransu ba tare da mun canja musu yanayi ba, su kuma suna yin amfani da magungunan ne idan ma da tsirran a ciki, to suna bin wani method ne na chemical da ake extracting din abubuwan maganin da shi. Yanzu kamar capsule idan ka kalla, ko kuma idan ka kalli panadol, wannan farin da kake gani ba maganin bane, dan ruwan maganin ne da aka mai da kaza an ce 500 mg 500 mg din shine maganin. Mai bi bai fi wannan garin masara bane duk wannan katon farin da kake gani. Dukkan zuwa ne. Yawa ai shi sa suke ce masa abu biyu ne suke hada suke yin magani. Suke ce akwai active ingredient akwai non active ingredient. Shi active ingredient din shine da tafi maka magani, shi kuma wannan kawai kamar shara ne zai tukafi cikin kai tafi je ya zama kashi. Shi dai ka awa ka ziriyan din magani. Yawa kada yawa shine ai duk wannan kaurin maganin da zaka kaurin tablet da wai ba yana nufin gaba ɗaya ma shine maganin ba. Maybe dan abin da yake cikin maganin bai fi dan wani abu da ka raina ba, cikin wani portion ne da cikin wani abin shine zama magani. Yawa kamar shi wannan kamar abin da suke ce masa kamar vehicle ne, kamar kariya ne. Shi yake dauka kamar excipient, shi yake daukan maganin kawai tafi da shi cikin jikinka. Fankon kuma shikenan maganin ya tafi fankon kuma sai tafi wani waje can daban. To amma abubuwan da aka yi extracted din wannan maganin da ka sha su kuma guba ne. Again na yanzu kamar ka panadol shi kansa da kake ganin sa shine ake amfani da shi yau da kullum. Akwai abin da muke cewa wannan contribulus, idan ka cika shan panadol zai damage din liver ɗinka. Wannan shi kansa panadol ɗin ka cika shan san SS yawa zai damage din wannan liver cell ɗinka. To haka abubuwan suke, shi sa aka ce magani da suka tashi fassara shi duk da yake, amma dai suka ce all the medicine ka gani a chemicals, dukkan su magunguna da kake gani mafi yawancin su guba ne gaba daya. Yauwa to amma mafi yawanci wanda suka zo daga natural form da are less, wannan ba su da illa kamar wa'ancan da aka samu su chemical da yawa. Duka anan muka kawo karshen wannan shiri, wanda kuma sai Allah ya sake sada mu da alkhairin sa, amin summa amin, dan jin wani sabon shirin. Sai dai fa amma kar ku manta, kamar yadda muka faɗa muku cewar za ku iya samun wannan shiri ta kan YouTube channel mu mai taken Zauren Taurari YY TV, domin ƙara sanin menene matsalolinku a rayuwa na sabgar fannin lafiya. Kada ku manta, ga masu turo sakonninsu za ku iya turo sakonninku ta kan lambar waya kamar haka: 0906 000 49998. Wannan su ne layukan da za ku iya turo sakonninku domin tambaya ga dakta ko kuma ƙarin neman sani. Shirin lafiya uwar jiki shiri ne da ke zuwa muku kamar yadda muka faɗa, tare da ni Yusuf A. Isa ya sabɗan mutanen Badawa. Na bar ku lafiya, sai Allah ya sake sada mu da alkhairinsa, amin summa amin. Babu mai hoshi da ke amma a kurɓa ruwa ba a shiga mota ba a shiga jirgi